Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai albarka. So wannan bidiyo na ɗan yi guntun bayani a takaice da mutum zai saka fingerprint a website ɗin shi. So akwai an riga an yi coding ɗin app ɗin, so amma gaskiya zallan mai tamfurin ne mai fingerprint wajen login kenan. So zuwan da yake bukata zai iya contacting ina domin ya siya wannan file ɗin. So ko iya abin da zai yi in ya siya file ɗin zan tura masa bidiyo da yadda zai editing, ko editing mutum zai je yi ya sassaka logo da link ɗin website ɗin shi kenan. Ya koma kan website ɗin shi ya bayar a ɗora masa a Play Store, app ɗin shi zai dawo mai tamfurin, saboda mutane suna son aiki da app mai tamfurin. Abin da bari gwada muku example kamar wannan app ku gan shi. So ga yanayin yanda app ne ke, wannan ko edit ne. So ana hoto ne da ka je background da ka nema sai ka haɗa sai ka saka. So kamar yadda kuke gani wannan shine wajen login. So da yawan mutane kawai suna ɗauka daga zarar mutum ya yi register a website idan yana da tamfurin zai fara aiki. Dole sai ka fara login daga nan ka sa password da phone number cikin ya wuce ya yi successful. So dawowanka da zaka yi na biyu shine zaka yi amfani da fingerprint. So wayanka ya karɓi access ɗin wannan site ɗin kenan, so shine zai aiki da fingerprint. So bari magana don na ku gani. Ga fingerprint ɗina ya fito. So za ku kalla ya ce login inquiry saboda ban sa password ɗin daidai ba. So bari saka password da number waya idan ya wuce sai in dawo in ƙara sa tamfurin. To a gurguje na yi register, so na manta password ɗin, so yasa da kun gani tamfurin ɗin yana aiki, fingerprint ɗin yana aiki. Sannan ga na site ɗina shi ma logo ne kawai ban saka ba, ban canza logo ba da wannan background ɗin. So amma na riga na kammala komai. In ka shigo haka zai gwada ma. So ga wajen login ga komai, bari in danna login. So in ka sa tamfurin ɗinka zai wuce. In kuma ka ga bai wuce ba, to yana nufin farko sai ka fara sa number wayan ka nan da password. So bayan ka saka, to dawo wanda za ka yi na biyu in za ka ƙara saka, to nan ne zai fara aiki kenan wannan tamfurin ɗin. So kowane app ne fingerprint kuma haka yake. So gashi na yi login account ɗina yanzu, bari in ƙara jaraba fingerprint ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya wuce login successful, ya shigar da ni cikin app ɗina. So iya gaskiya aikin wancan app ɗin kenan ko fingerprint, ya aikin shi kenan. Sannan akwai wajen customer care gashi na gefe za ku gan shi, kana dannawa direct zai kai mutum cikin WhatsApp domin ya ma magana. Sannan akwai yana da background da ka fito zai gwada ma kana so ka fita a wannan app ɗin, ka ce kana da yes, shi kenan zai fita. So duk wanda yake buƙata zai iya tuntuɓa na ta WhatsApp insha Allah, ba wani tsada yake da shi ba. So akwai template ɗin app ɗin da kuma bidiyo yanda ake yi. Duk wanda yake buƙata sai ya contact ɗina ta WhatsApp insha Allah.